Ma'anar cutar daji wato kansa. Za ku saurari wannan jawabi ne daga bakin ɗan uwanku Dr. Raj Abubakar, shugaba kuma jagora na cibiyar bada magungunan musulunci da na gargajiya wato Darul Thaqafa. A yanzu da nake wannan magana yau Juma'a kwanan watanmu na musulunci 9 ga watan Jumada Thaniya hijira 1445 wanda ya zo daidai da kwanan watan Yahudu da Nasara 22 ga watan Disamba 2023. Menene cutar daji wato kansa? Ciwon daji cuta ce da wasu ƙwayoyin halittar jiki ke iya girma ba tare da ƙarewa ba, kuma suna yaɗuwa zuwa wasu sassan jiki. Ciwon daji na iya faruwa kusan ko'ina a cikin jikin ɗan adam, wanda ya ƙunshi trillion cell. A al'ada, ƙwayoyin ɗan adam suna girma kuma suna haɓaka ta hanyar tsarin da ake kira rarraba tantanin halitta don samar da sabbin ƙwayoyin halitta kamar yadda jiki ke buƙatar su. Sa'ad da ƙwayoyin halitta suka tsufa ko suka lalace suna iya mutuwa, kuma sabbin ƙwayoyin halitta suna iya zama wurinsu, ma'ana su maye gurbinsu. Wani lokaci wannan tsari mai tsarin yana rushewa, kuma sel marasa al'ada ko lalacewa suna girma kuma suna haɓaka lokacin da bai kamata ba. Wannan sel na iya haifar da ciwace waɗanda dunkulallun nama ne. Ciwon daji na iya zama mai ciwon daji ko kuma ba ciwon daji ba, wato benign. Ciwace-ciwacen daji sun bazu cikin koma mai kyallen jikin da ke kusa, kuma suna iya tafiya zuwa wurare masu nisa a cikin jiki don samar da sabbin ciwace-ciwace, wato metastasis. Hakanan ana kiran masu ciwace-ciwacen daji masu cutar kansa. Yawanci ciwon daji suna haifar da ciwace-ciwacen daji, amma ciwon dajin na jini kamar cutar sankarar ɓargo gaba ɗaya ba sa ciwace ba sa yaɗuwa cikin koma mai ƙyallen jikin da ke kusa. Lokacin da aka cire ƙananan ciwace-ciwacen daji yawanci ba sa girma, yayin da ciwace-ciwacen daji a wasu lokutan sukan yi. Ciwace wani lokaci na iya zama babba, duk da haka wasu na iya haifar da munanan alamomi ko zama masu barazana ga rayuwa, kamar su ciwace a cikin kwakwalwa. Allah ya bamu lafiya mai amfani. Da kun ji wani abin da ba daidai ba, ku fara ziyartar likitocinku domin duba ku su san me ke damun ku, saboda su ɗaura ku akan maganin da ya dace. Domin tambaya ko neman ƙarin bayani akan wasu cututtukan da ba wannan ba, ana iya tuntuɓar mu akan wannan lambobi kamar haka, ko tura mana saƙon WhatsApp 081-0337-3096 ko kuma 091-311-22266. Ga masu buƙatar ziyartar mu a ofishinmu za a same mu akan wannan adres: Abuja Daidai Dakwa Road, New Sai Plaza, office number B14, daga cibiyar bincike kan magungunan musulunci da na gargajiya wato Darul Thaqafa.